ni ne ake bi na azumi na bakance, sai na waye gari har na kai irin su tsakiyar, na wuce tsakiyar rana, na kai su karfe 3 har zuwa la'asar ban ci abinci ba, kuma ban yi duk wani abin da yake karya azumi ba. Shin malam zan iya wucewa ba tare da na ci abinci ba har zuwa lokacin faduwar rana sai ya zamanto a matsayin azumin bakance da ake bi na? Na gode, Allah ya kara wa malam ilimi da kuma lafiya da kuma nisan kwana masu albarka. Azumin bakance azumi nau'i ne na azumin farila, ba nafila ba ne. Ya zama maka wajibi, dole nan a yi niyya da asuba kafin kito alfajir cewa za ka yi azumin da ka yi bakance da shi. Wannan azumin babun wasa ba ne, shi ainihin farko kuma a shi ranakun da za ka yi shi kuma kasan mu ayyane. Tatawu'i ne, nafila tatawu'i ne wanda za a yi a litinin da alhamis da ko ranar ayambi. Waɗannan su ne mutum da rana ma ya ginda mai dauki niyya ba komai, amma ba da azumi bakance ba ko azumi kafara. Dole a yi niyya kafin keto alfajiri. Allah ya saka da alheri. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.